Kai mana tsari ya Allah da coronavirus, amin. Kai mana tsari ya Allah da coronavirus, amin. Kai mana tsari ya Allah da coronavirus, amin. Allah makaɗaici sarki da kai zan fara, kare ni da sharrin cuta ka yaya larura, ko ya ta kasance kai ne ka yadda ka tsara, ba mai maka musu ya Allah sai yadda ka tsara mun tuba. Kai mana tsari ya Allah da coronavirus, amin. Karin ka salati ya Allah ga baban zara, Muhammadu zaɓaɓɓe a gurin ka mai kyan sura, a sahar alaye da sahabi ya tabara, albarkacin su ya Allah ka yi mana tsari mun tuba. Kai mana tsari ya Allah da coronavirus, amin. Allah ka tsare mu da cutar nan coronavirus, cutar da ta addabi al'umma ta yi mana cikas, ta sa mana tsoron junan mu ya mu ba tabbas. Ya Allah ka yi mana tsari da cutar ka coronavirus mun tuba. Kai mana tsari ya Allah da coronavirus, amin. Kai mana tsari ya Allah da coronavirus, amin. Ni matsalar ne ni me na kasa fahimta, hankalin jama'a duk ya tashi ko mun mauta. Mu yarda da Allah shine wanda ya cancanta, sauki na kunsa shi zai yaya duka bala'i mun tuba. Kai mana tsari ya Allah da coronavirus, amin. Amma dai al'umma mu ma akwai laifinmu, muna karya dokokin Allah ko babu ruwanmu. In muna son sauki dole ne mu gyara halinmu, mu kankame annabi dan Abdallah dan shi ne kofar tuba. Kai mana tsari ya Allah da coronavirus, amin. Coronavirus ya Allah ka yi mana tsari, ka sa cutar ta zama babu karta yau tasiri, ba don halin mu ba ya Allah dan dalilin kairi. Ya Allah astaghfirullah ya Allah ka yi mana tsari mun tuba.